sai na ma daurin huhun goro wallahi daure kazanin sai kai hunhuna kira Allah kambu okay Abuja continue ki kwali ko dai dai kwali ha uwa to gaba da yan taurin kai ba ku hawa mashin ba ku hawa keke na tun mai girma gwamnati ya ce adakata saboda harkar we do keep quiet kuma taurin kai sai kun ka dauko sayyara kuma sayyaran ma mai duhu mai dare to billahi allazi la ilaha illa huwa sai na mu mutum kamun hohon kai bar ka koi dora wurin shafe ai nan wurin kin san menene ta amma kai talaka haka dai kai to tare kin ba ka zuwa lebaran okay to ai wallahi dan dai naga Allah ya barbada mai gishirin rasuwa na yasa ni kyale shi na gane da horhora shi sa ne raga mai na daga mai lek sai ni na rike ma ban ci tare mai kishi ma na ta nan zamu dinga sayan chai sai ga yau sai na nuna musu cewa wallahi ba kan wallasa nake ba duk wai wannan dan sanda ka san shi ne wallahi ban ma taba gani shi ba kuma haka nan sai ka dona akan bonnet din mutane gai na an to an yi wani faki yadda aka so ganin dama ba su titi sabon titi wato masu taurin kai my chat tricks kawai something is coming ka ba su zasu tafi kale ka lafiya na ga kazo amma akan kwana din mota ina sai in ga particulars dinka shin motar ga taka ta boko dai direba hake ko Allah to yanzu kawai daga nayi parking mota na je siyayya shikenan sai ka zo ka tare min mota to ina sai in ga particulars dinka ka ji na haɗi ɗan mata a dangare to ya kike ya garin gari ya haura soka mai karan suwa sare suwa kwanan kuɗi ya cin manyan manyan ciku kaji kan bai ya kuta mare ba ni aure ba amma ai na kusa aure da shi sa ma na zo muka dai siyayya wanda da Allah ya sa mu aure ba kina ji wanga eh ah ne shiga ce maro wallahi inda ma ta ga kitse min da ya sauki amma kina ce min rop rop yeah you are under arrest for what meaning for too much of beauty kyau kyayo ina kiran ki kina projecting ko dan kin ga abun ni yake affecting love dinki is the disease cuz got me infected we can't be rivals the day we are fighting na talauta ta ha wallahi tana da kyau ga ki dan lokuta ta kuma tu dala idu dala deba da ki an lokuta ai kuma din ki ana taba su dusu na su haje saboda laushi Allah ne ke ga mi kadaiya ah wallahi haka ba amma matar da san aure shut up very stupid hukuma na kai hukuma na son da ya aiki kai kana who is you by the way bari ki bani shahudin ki You be mumu Jin say dey why mumu man confess me one on one how many times would they tell you before you know that Nigeria is on advise me my nigga come kapai kapai jama aka bar sallati kitchen sa aka so tricky abun da mamaki babu kuri babaki akwai ban mamaki my chat tricks ba san me kake magana ba ba sani babaki san fa me kake magana kai baba baba shiga mota Baki ya da. Ni na kurke ma baki. Na. Baba.
You be mumu. You think they wise?